Aliyos KSBT TV gidan nishadi. Dole ne kowane jarumin kanywood sai ya iya takin Najeriya ko kuma ya fita daga kanywood. Kwarai da gaske. Kai. Sarki ya aka yi. Ban san cewa sabuwa hauka ka sake zuwa. Kafi. Kamar ya? To ko za ka fara ne? Hato. To da zan fara. Ai kai ka fi kowa sani. Yawa Aminu Sharif, ko za ka fara? Siyasa zan yi? Kamar yaya? Ba siyasa zan shiga ba. Ko ba siyasa za ka yi ba, ai dole ka yi takin Najeriya tunda kana ɗan Najeriya. No. A'a, kai dai ka gwada. Under the sun. Me haka? Wannan ne takin Najeriya? Oh, haka kace? Kai bai ma dace a baka a kanywood ba. Wallahi tallahi ba wanda isa. Mai sana'a muna jin ka. Ina ba zai iya ɗauka ba. Kamar ya? Ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ni. Ko ɗan kamanta ba za ka yi ba? Ba ni da wata ƙwaƙwalwa mata. Ka ce kai dai ka shiga industry ne kawai huhumaahu. Wallahi hankalina yana kan mata. Wato kenan dai kai ɗiɗɗiɗɗip kake. Ta juye. To ya ga haka ta kasance? Ya aka haife. Rana fa ta dalle. Ina ado gwanja. Kira ta ba sa ka zan yi ba. Ai kira ma na san bakin na waka kawai ne. Da'iri. Waya gana mana daushe? A'a tsaya tukunna. Kai ba wannan zan saka ba. Bako muka yi baya jan Hausa. Wannan ne bakon? Saboda haka duk abin da ya faɗi da Turanci sai ka fassara. To ai abin sai imin yaba. Kamar ya? Gaji kuma ga fassara ba. To ka fassara ko guda biyu ne. Kaga ka bar shi kawai inda ka gani. Nyamuri, waya continue. What is the talk? Dare mi kake? Ashe a nan tota yi karatu. Tota? Ina ne tota? Da na farawan lafiya. To dakata, yanzu ka san yadda za ka ga mishi ya zauna, shi kina yakin ka ya kare. Nyamuri. Idan ni bidigo zama. Bai gane ba fa. The zoo sai gum. Ka ga gani. Ka gafara ba muri. Nyamuri, sit down. Bosho, a mana turanci da shi. Thank you very much. Thank you. Bosho a shikanka yana ja. Wai. Nyamuri, continue. Son of 10,000 naira cash. Kashi yake ji. Kashi? Kunna marban daki. Ka gafara da Allah. Ban gane gafara ba. Na kini bi da gafara. Gafara. Ayo. Daƙiƙi kawai. Daƙiƙi. To shikenan. Daƙiƙi. Maryam Hayya, yi masa rawa ya kasa. Yake duwa kuma duwan kura. Kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.